Barka da shigowa tashar Abdul Jitop TV. Ku danna mun subscribe domin samun shirye-shiryen mu idan mun dora. Mun gode. Mahaifiyata, Baba, mahaifiyata, Baba, mahaifiyata. Ta danki ya girma. Mahaifiyata, mama ta kaunar ki na raina. Kimin niga ta mama Allah sa ga da alkhairi. Mahaifiyata, mama ta kaunar ki na raina. Kimin niga ta mama Allah sa ga da alkhairi. Kwanan wata tara ne a cikin mahaifiyata na shaida. Cikin wuya ta kai aiki guda guda duka ta yarda. Ta tashi to bada sassafe asibiti layi da na dada. Domin kula bada jiyo na ko lafiya mama ta yarda. Allah ya bar ma dare hikima na dinga yi wa mama. Mahaifiyata mama ta kaunar ki na raina. Kimin niga ta mama Allah sa ga da alkhairi. Ta haifan ta na lura guna hikima take yi kaina. Har ma na fara tasawa barna ni na doka aikina. Bayan ta ta jajjira in fata kaɗan daga aikina. Amma ta doha muri ta kira ni zo da ɗanɗana. In bai yi biyayya ba da na shaida babu wanda zan yi. Mahaifiyata mama ta kaunar ki na raina. Kimin niga ta mama Allah sa ga da alkhairi. Wajen kwacin soyayyar ba makaran ba za a misaltawa. A duniya dai mun gata na shaida ba yayin kewa. Da ba da tarbiyya mai kyau a gari ba mai kushewa. Addu'a take yi yau a dare rana da na da rokawa. Allah ya karfi du'a ki albarka yau in sama. Mahaifiyata mama ta kaunar ki na raina. Kimin niga ta mama Allah sa ga da alkhairi. Mama ki da ko sannu dan dana ki ne yau ya girma. Wanda kin kai wa hidima a gare ki yau ne zan fama. Domin ki kumburin da ni ranki a yau zan fara ma. Kin sadu boko har islamiya dukan su bana sama. Allah ya saka da alkhairi dan da rajon mai albarka. Mahaifiyata mama ta kaunar ki na raina. Kimin niga ta mama Allah sa ga da alkhairi. Mahaifiyata mama ta kaunar ki na raina. Kimin niga ta mama Allah sa ga da alkhairi. Mahaifiyata mama ta kaunar ki na raina. Kimin niga ta mama Allah sa ga